ni da ku. Allah ya insha Allah. Na biyu kuma sunansa lokaci. lokacin namu ne, lokacin naka ne. Yadda kuka zo ina da bukatar da tsarin zuwa da kuma farin ciki da tabbacin cewa in dai da rai za a yi wannan abin kuma insha Allah ya cikin wannan wata na February za a samu a sako muku album insha Allah. Na gode sosai, ina alfahari da ku. Allah ya bar ku tare. Ina da dama ya kuka wuta. A gudu da shi ne zan muka a zuwa ni da ku. Ni da ku. Insha Allah. Na biyu kuma sunansa lokaci. Yawwa da wannan yana amfani ba don kuma ba yadda kuka zo yana da buƙatar kusa